Yauwa guys, a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku kare account ɗinku na Instagram daga hackers using two-factor authentication. Yauwa za mu je mu gani yadda za mu saka. Idan kuka saka shi, hackers ba za su iya breaking account ɗin ba. Ku je open Instagram yanzu, ku buɗe shi. Idan an buɗe Instagram sai ku danna menu, sai ku danna settings, sai ku je security, sai ku je two-factor authentication. Add extra security, yes. Get started using text message here. When you type the number, click next. Then you wait for the code. Yanzu za su turo muku confirmation code. Sun turo min nawa, sai ku shigar da shi a nan gurin. 879 sai ku danna next. To yanzu two factor is on. Yanzu kun saka shi. Yanda hackers idan yanzu duk sanda kuka zo za ku hawa Instagram ɗinku a wata wayan wacce ba wannan wayar da kuke hawa da ita ba, to za su tura muku wasu code guda 6 wanda sai kun shigar da su kafin nan za ku iya shiga Instagram din. To idan hackers din suka zo za su shiga, ba za su iya shiga ba saboda ba su da wannan code din, tunda za a tura muku code din ne da cikin wayar ku. To ba su da wannan code din, don haka ba za su iya shiga ba. Then sai ku danna done. To su kuma wannan recovery code ne. Su wannan code din amfanin su shine idan kana so ka shiga a wani device din kuma ka tura kana so kai login kuma an tura maka code din bai zo ba, to ya zo kenan ba za ka iya shiga Instagram ba. To su wannan code din sun baka recovery. Gina nufin ko da ba a tura maka wancan code din ba, in ka samu wannan code din za ka shigar da line farko like this. Wannan line na farko idan ka shigar da su amfani, dan again za ka ƙara shiga. In ba su ƙara tura ba sai ƙara amfani da wannan. Idan kuma an tura, kada ku yi amfani da wannan, ku yi amfani da na wayan saboda su wannan sai ku ɓoye su. Idan fa wani ya samu wannan code din zai iya shiga Instagram ɗinka, to don haka sai ka killace shi sosai. Za ku iya screenshot ku rubuta a littafi sai ku ɓoye su. Za ku iya get new code, canza muku wasu new code. So kada ku manta ku subscribing domin samun na kullum